masu farar aniya na gawuna zance ya kare. sai dan gawuna Masu gudun ka na gawuna bar su je nasara za ka yi. Zana baje faifai na tankaɗe burin karere, daga in kwashe tsabar na shige ɗaka zance ya kare. Wanda ya ce ofan na haɗa duka shi ma in tsire, dan ba mu bar raini ga na gawuna zaɓaɓɓen da gudun kanawa. Masu farar aniya na gawuna zance ya kare. sai dan gawuna Masu gudun ka na gawuna bar su je nasara za ka yi. Masu munafurci ku kiyaye batun dubuti gwamna, dan kun san mai haƙuri idan ka ƙure shi yakan nuna. Faɗa da kafin Allah ba daɗi sannan ga kuna, in dai Allah ya so shi kuɗi shi hakan ne zai nasarar mu kanawa. Masu farar aniya na gawuna zance ya kare. sai dan gawuna Masu gudun ka na gawuna bar su je nasara za ka yi. Cikar daraja ta mutum cika alkawari in ka tona, kasan darajar manya da girmama al'umma ko tuna, ka girmama wanda ya fi ka koda ka fi shi kusan wannan. To wanne ne bai ba ku faɗa mana al'umma mu sani kanawa.